Assalamu alaikum. Alaika sala. Malam dan guda. Alhaji Allah. To ina da wata shawara nake so mu da kai. Ta me kenan? Akan abokin sana'arka. Abokin aiki na wanda muke tura ruwa da yi. Kware kuwa. Dan guntun nan dan gajeren nan. Kware kuwa. Kai dan iska ne. Ba dai bashi ka bashi ba. A'a ba bashi na baya ba so yake in bashi kura. Kware kuwa. Kar ka bada. Ba dan iska ne wannan. Ha? Garuwarsa ka san garuwarsa ta jaha yake. Kai daga nan shine a Jigawa, shine a Katsina, shine a Yobe, shine a Maiduguri, shine a Damaturu, shine a Katagun, shine a Kaduna, shine a nan Kano tamu ta Dabu, shine har Niger. Kai billahi lazi saboda tsaba tsayarin wannan na gaya maka. Har ruwan nan da ije na Libya, ruwan Libya, na Tripoli, har na yake zuwa Igaro idan. Kuma wannan kana ba kura zai gudu da ita. Ga cin bayin tsaya. gaskiya gara da ne me ka mai shawara. Yawwa kar ka sake da ka mai. shi kenan ni na rubuta. Dalil da ka zai ba ganin sa dan karamin nan kai. Subhanallahi. An taba kama da bindiga tara ma. Bindiga tara. Bindiga tara. Kai. Uban can kayya. Assalamu alaikum. Alhaji Allah. Alaikum salam. A barka da zuwa. Yawa sande Alhaji Shamsu Alka. Na'am. Na je gida ai matar yanzu ke ce mun ka fita. Na biya ta kamfanin Alhaji Abdulaziz ɗan Lagos. Na ci abinci na koshi ya ɗauki kuɗi masu nauyi ban na sa aljihuna in biya kuɗin mashin. Amma ka hayawo. Wallahi ina zuwa ka ce mun ai kana nan. To bari zuwa same ka. Alhaji Shamsu Alka abin da ya kana shine akan maganar kura ne. Maganar kura? A ni ba zan baka kura ba. Wani abin ne? An gaya min halinka ɗaya bayan ɗaya cewa kura ta fi 50 ka sayar an neme su an rasa. Sannan ga ruwan kama ƙasashe kake bi ka tafi ba san wace ƙasa ka tafi da kura ta ba saboda ne. Amma Alhaji wa ake ma wannan magana. Ina rayuwa Alhaji duk mutumin da wannan na rayuwa sai an gwada aka san na kwarai. Yawwa. Alhajin Allah. Na'am. Alhaji Abdulaziz ɗan Lagos. Damuna baki mugunta. Shi fa idan ka kawo masa tsaye gumi ko gulma sai ya zaunar da kai da ka kawo gulman da wanda kake gulma a kansa. Wannan ya rufa asiri. A baje ku. Ko baka bane? Wannan ya rufa asiri. Alhaji Abdulaziz ɗan Lagos a kullun ce muku yake zuciyarsa cewa take a zanna lafiya. Kana masa ne mai san kana marba. Bawan Allah da Allah ka shiri munafiki. Wani da Allah. Allah ka shiri munafiki. Ni ba na burin toshe abincin wani. Waye ne? Alhaji ita da abin da Allah ba da dan Qur'ani da abin da ya faru. Malalaji kai rayuwar nan. Duk mutum Allah cewa ka rufe asirin mutum saboda rayuwa. Allah Shamsu kai ka faɗa. Kai ka faɗa za ka zo ka rika wani arfa an Allah mun gode maka. Allah na gode maka. Allah mun gode maka. Allah na gode maka da na gane makina iri. Allah ka shiri munafiki. Bai munafiki. Allah ka shiri munafiki. Kana tare da mutum cin dunduniyar ka? Kana tare da mutum cin dunduniyar ka? Wata rayuwa ne wannan? Alhaji, a gwada ni, a jarraba ni. Sai an gwada ake sanin na kwarai. A rayuwarka abin nan ba ka kyauta ba kai ma wallahi. Haba Alhaji. Ita rayuwa da nace magana ta daga yau ba za ka ƙara ɗauko zancen wani kan ba ni ba haka nake ba.